To jama'a, barkanku da wannan lokaci. A taƙaice zan ɗan yi maku bayanin yadda mutum zai rinƙa mining ɗin Renec, musamman sababbi waɗanda yanzu suka shigo. Waɗansu za ka sun yi rijista sannan kuma ba su san yadda za su rinƙa yin mining suna tara yawan Renec ɗin ba. Wato shi Remitano network abu ne mai sauƙi amma yana da wahala idan baka tsaya aka nuna maka ba. To tsayawan a nuna maka, ka yi haƙurin ɗan mintuna kaɗan a nuna maka yadda ake mining. To in aka wannan nunawar daga nan ka iya kai ma sai dai ka nuna ma wani. Kamar yadda kuke gani ga Remitano zan buɗe zan shiga in nuna muku yadda ake mining. Daga nan sai ku ci gaba da yi da kanku. Allah ya bamu sa'a. Yanzu gashi zan buɗe Remitano network. Na buɗe shi gashi haka yana buɗewa. Gashi nan yana loading. Yauwa kamar yadda kake gani Remitano gashi nan yana loading. Yauwa ya buɗe. To da ya buɗe zai kawo ka wannan screen ɗin. Wannan na nuna muku yadda ake start mining kenan. Da ya buɗe ya kawo ka nan. To idan ka duba ka yo ƙasa a ƙasan screen ɗin akwai home, akwai P2P trade, akwai swap, akwai wallet, akwai more. More ɗin nan shine daga ƙarshe a hannun dama da ƙasa. To wannan more ɗin yana nuna ma akwai waɗansu kuma options da ya kulle wanda sai ka taɓa more ɗin zai buɗe. To shi kenan sai mu taɓa more ɗin. In muka taɓa more ɗin to gashi ya buɗe mana sauran da suka ɓoye a ciki. Saboda rashin tsawon gurin bai da tsawo shi yasa suka ɓoye sai aka samu in ka danna more sai ya buɗe maka sauran. To gasu nan ya buɗe. In ka duba na uku daga forum sai merchant sai Renec. Me alamar guduman nan wannan Renec ɗin to shi za ka danna. Idan ka danna haka gashi mun danna to yana buɗewa. To gashi nan yana buɗewa. Yauwa gashi ya buɗe to zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan to abin da za ka yi sai ka yi scrolling, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. Yauwa to kaga zai kawo ka nan. Nan kaga ga your total balance. Abin da na yi mining kenan wannan shine total balance ina. Ina da 64.46 Renec. To kaka damu da wannan ko da kai kaga zero ne yanzu ka fara. Ni ma na daɗe ina yi shi yasa ka gan shi ya taru haka. Yanzu ka fara kai ma in ka yi haƙuri za ka zo wannan matakin. Yauwa ƙasa kuma in ka duba za ka ga akwai solo mining, akwai group mining. To nan solo mining to a ɗan yi haƙuri wajen already yana kan solo mining. Za ka ga yayi text ɗin yayi ainihin pink kenan zamu ce. Sannan yayi underline. It means yana kan wannan option ɗin a kan shi muke kenan. Yauwa to nan za ka ga ya sa mining power 0.02 Renec per hour. To wannan kada ka damu za ka iya ganin naka 0.01. To it means kana KYC level 1 kenan. Duk wanda ya KYC level 1 nan mining power ɗin shi zai zama 0.01. In kai KYC kana level 2 zai zama 0.02. Wannan kenan. Yauwa in muka sako ƙasa za mu ga next mining yana sa 3 hours 35 minutes da waɗansu sakan 33 gashi nan. Yauwa to kada ka damu da wannan. Kai a naka ba za ka ga wannan time ɗin ba. Dalili kuwa ni already na riga na danna mining ɗin har ya kusa ƙarewa. Idan ka zo nan za ka ga ƙasan nan za ka ga you are mining Renec. To a nan kai ba za ka ga you are mining Renec ba. Za ka ga start mining saboda kai baka fara ba. To kada ka damu sai ka danna wannan start mining ɗin. Idan ka danna start mining ɗin a nan ba za ka gan shi ba saboda ni na riga ina mining ɗin. Sai ka danna. In ka danna start mining ɗin to za ka ga ya dawo hours ɗin wajen next mining ɗin nan za ka ga ya dawo 23 hours 59 minutes 59 seconds. Kuma za ka ga yana agogon yana ragewa. Za ka ga yana ragewa. 59 seconds ɗin nan zai dawo 58, 57 yana ƙasa. Mintunan nan zai dawo 58, 57, 56, 55. Awowin nan za su suma zabgewa.
za su yi ta zabgewa kamar yadda ka ganawa ya dawo har 3 hours. Ni ma tun daga 23 hours ɗin ne ya dawo 3 hours. So after 24 hours ana cika 24 hours zai dawo 00. Yauwa ka ga kenan idan ka danna start ɗin yanzu to gobe kamar yanzu ya cika 24 hours. In ka dawo za ka ga ya dawo 00. To sai ka ga gobe kamar yanzu sai ka buɗe sai ka in ya dawo 00 ɗin sai ka sake danna start mining. Da ya dawo 00 gurin nan zai koma mining, abin nan mining nan zai koma start mining. To sai ka danna. To in ka sake dannawa to sai wata goben kamar yanzu haka za ka yi ta yi, haka za ka yi ta yi every 24 hours za ka rinƙa repeating ɗin wannan process ɗin. Every 24 hours za ka rinƙa repeating. To a haka, a haka. To duk ranar da baka yi ba, ba zai tara ma wannan Renec ɗin ba. Ba zai tara ma shi ba. In kuma ka yi, kana yi yana tara maka. Kana yi yana tara maka. So wannan shine hanyar da za ka bi ka rinƙa ainihin mining na Renec. Masha Allah. In da kuma wata tambaya to sai a shiga cikin comment. A yi comment, a yi tambaya. In Allah ya yarda zan shiga in duba. Idan na duba sai in ba da amsa yadda ya kamata. Allah ya samu dace.